Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan rana. So akwai darussan da nake so za mu ɗan yi, wanda daga cikinsu akwai amfanin email guda 1000, sannan kuma da dukkan bayanai da suke ƙunshe da shi. Za mu ɗauki dukkan guda ɗaya mu yi magana a kansa, na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai. Idan aka ce email, abu ne wanda yake ɗaukar saƙonni, sannan kuma kusan a halin yanzu babu wani abu da za ka yi ya zamanto babu shi, in dai a harkar online ne na registration. Da shi ne za ka yi rijista